Tsotsar nonon mace a likitance. Nonon mace yana da jijiyoyi da kuma nama, yadda kana tabawa yake kai sako zuwa ga jikinta ko kuma kwakwalwarta. Maza na son tsotsar nonon mace kamar yadda su ma matan suke so a yaba shi. Amma wasu mazan suna daina shan nonon matansu da zaran sun sami ciki saboda sun yarda da cewa ruwan nonon macen yana da illa ga manya. Shin manya na iya shan ruwan nonon mace? Ruwan nonon mace yana da amfani a wurin manya, yana ƙara wa namiji kuzari kamar yadda yake ƙara wa ƙananan yara. Amfanin tsotsar nonon mace yana taimakawa wajen daidaita tsarin tafiyar jinin jikinta. Sannan idan ana tsotsar nonon mace na lokaci mai tsawo, yana sa bugun zuciyarta ya ƙaru zuwa 110 a duk minti ɗaya. Sannan yana zamarwa mace kamar motsa jiki ne da kuma samun ƙarin lafiyar jikinta. Amfanin taɓa nonon mace ga lafiyar jikinta. Wannan magani ne na gaske. Taɓa nonon mace yana ƙarawa garkuwar jikinta ƙarfi, sannan kuma wannan nishaɗin da mace take yi na sama da sau 60 a minti ɗaya yana taimakawa wajen fitar da ƙwayoyin cuta daga cikin huhunta. Kada mace ta riga hana shan nononta, domin kuwa hakan zai sa ta rasa kuzari a jikinta da kuma hanyoyin jininta. Masana sun ce shan nonon mace da kuma tattaɓa shi yana kare nononta daga kamuwa da kansar nono. Idan kina cikin matan da ba sa jin daɗin kwanciya da namiji. To ki sa shi ya dinga matsa nononki, sannan ya yi wasa da kan nonon. Hakan yana sa saurin motsa sha'awar mace da yadda za ta samu gamsuwa da namijin da ke kwantawa da ita. Mace idan kina sha'awar ki ba yaro ya sha nono daga jikinki da zaran ya buƙaci hakan. Idan kuma namiji ne ke buƙatar taɓawa, shi ma ki bashi ya taɓa sannan ya sha nonon, domin yin hakan samun nasara ce a gare ki. Amfanin nonon mace ga namiji. Ruwan nonon mace yana taimakawa wajen kare mutum daga kamuwa da ciwon kansa da kuma wajen narkewar abinci. Sannan a shawarce ana so kullum ka sha ruwan nonon mace don kare kanka daga kamuwa da cututtuka.